musu ban iya ba. A bar ni da kai ma'aiki ka fa ishe ni ban iya ba. Zuciya abunka nake yin godiya, kai ka nufe ni yau na dawo da baitocin mai lafiya. Ka dafa min in da kaya na sauke su da lafiya. Ka bar ni ya ma'aiki na san ni dai ban iya ba. Duba kukan gidansu yake faɗowa, to ni dai kun jinawa kukan gidanmu nake faɗowa. Ai kun san kainuwa ni da shi ni na Allah ba musawa. So dan haka yan uwa na nabi ku je ni ban iya ba. Bayan gaisuwa da jinjina a ƙarawa ma'aiki, wanda shi ne can saman shi ne dai ma'aiki. Aminin naka ne masoyin ka mu ma ai masoyi. Alfarmar ta ka ce miki a raya masoya kar mu kwama. Komai ba ban san komai ba hakan ne, gashi ni mai tarin zunubi ne ni na san hakan ne. Kai ne mai iyawa da komai tun kafin hakan ne. Ka wanke min kwakwalwa ta kar in zamto na yi kwaba. Sun ruɗe ni da dukiya ni kwana ce musu ban iya ba. A bar ni da kai ma'aiki ka fa ishe ni ban iya ba. Bar ni da kai ma'aiki ka fa ishe ni wallahi ba. Ruɗin duniya dukiya wallahi kai na zaba. Azaba ko wuya da tsanani wallahi ina maraba. Ni dai kai nake so ka ce mini Adam zo maraba. Na fansa gare shi takalmin nan kun ji zance, da komai dukkana ba su takalmin nan kun ji zance. Ban ware ko guda barkace ni dai na zana zance ne. Kai in dai kan ma'aiki ni tabbas ni dai zan yi kwaba. Kake duniya a raye har da shirme, dalilin wa kake ci kake sha kullum karkamance, dalilin wa kake dariya nishaɗi karka kauce. Da wannan zaka ce wai ma'aiki ba shi ne saman ba. Imamar mursali na fiyayye dangata na rabba. Ba zan can taɓawa taɓa shi ilahu ya ma'azaba. Ina zan can Abu Lahab tabbas ya sha azaba. Bare kai ma da ɗanka ba za ka bi bashi ne ka zaɓa. To in dai kan ma'aiki iyaye ma na sallamuwa. Fiyayye annabi na akan ƙaunar gaba gazawa. Da san ka na zo da shi za na koma ni daidai fitowa. Fata na ma'aiki ran da zan koma katarwa. Salamu alaika ya Rasulallah ɗan gata na rabba. Salamu alaika ya Habibullah sarki ba irinka.
Assalamu alaika ya masoyin mu halittu sun yaba ka. Assalamu alaika ya nabiyullah ne ma kai na zafa. Ilahu ka yafa laifukana, ba dan ni za ka yafe ba ko halina na yi roƙo. Sai domin aminin ka annabi dai shi ne farokona, ko da dai halitta za ta haɗu ni kai na zaɓa. Shukurillah, alhamdulillah, waƙar nan ne zan takaita ta. Ba zan can gazawa akan ƙaunar ka nake ta tatata. Roƙona ne a bani abin da zan je in tafarta ka. Adam ne Suhailu, Rasulallah ne kai na zaɓa. Ni kwana ce musu ban iya ba, a bar ni da kai ma'aiki, ka fa ishe ni ban iya ba.